Shugaban hukumar Hisba na jihar Kano Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi murabus daga mukaminsa. Daurawa ya sanar da saukarsa daga shugabancin hukumar ne bayan kalaman gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya yi na sukar da hukumar take gudanar da ayyukanta na yaƙi da badala a jihar. Daurawa ya sanar da murabus din nasa daga shugabancin hukumar ne a wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook da safiyar yau Juma'a. Kalaman gwamnan Abba gida sun yamutsa hazo a jihar Kano inda wasu ke ganin kalaman nasa na a matsayin wata gaba ta goyon bayan masu aikata badala a jihar. Bayan kalaman gwamnan jihar, mutane da dama sun yi ta kiraye-kirayen shahararren malamin da ya sauka daga shugabancin hukumar domin tsira da mutuncinsa. Idan dai ba a manta ba, hukumar ta Hisba a jihar Kano ta fito da sabon salon yaƙi da badala inda ta dinga kai su mame wuraren shakatawa da otal-otal tana kama masu yawon tazubar. A baya-bayan nan dai hukumar ta Hisba ta tafke fitacciyar 'yar TikTok din nan Murja Ibrahim Kunya tare da gurfanar da ita a gaban kotu, wanda hakan yasa aka ta sakiyarta zuwa gidan yari. Daga bisani Murja ta yi layar zana daga gidan yari, lamarin da ya tayar da ƙura da haifar da cece-kuce musamman ma a kafafen sada zumunta. Fitacciyar jarumin nan ta dandalin TikTok Murja Ibrahim Kunya ta yi ƙarar gwamnatin Kano a gaban babbar kotun jiha. Wannan dai na cikin kunshin takardar da Murja ta shigar bisa wakilcin lauyoyinta AU Hajji da SS Shehu mai dauke da kwanan watan 26 ga watan Fabrairun 2024 da ya gabata. A kunshin ƙarar da akawun kotun Adam S. Adam ya rattaba hatimi da kuma sa hannun Murja ta buƙaci a shiga tsakaninta da kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a kwana 4. Jarida Aminiya ta rawaito cikin jerin waɗanda ƙarar da Murja ta shigar. Waɗanda ƙarar ta shafa akwai Anthony Janal na jihar Kano da kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da hukumar Hisba da hukumar asibitocin Kano da babban asibitin lalurar kwakwalwa da ke da Wanau. Takardar ta yi nuni da cewa babbar kotun ta cimma muradu daga cikin jerin buƙatu 7 da lauyoyin Murja suka gabatar. Turwa mai shari'a Nasiru Saminu. Sai dai jarida Aminiya ta lura cewa daga cikin buƙatun lauyoyin Murja da kotun ta watsi da su har da ta neman mayarwa da wadda suke wakilta wayar ta hannu kirar iPhone da kuma katin bankin ta na ATM. Da wannan hukuncin ne kuma kotun ta dage karar zuwa ranar 20 ga watan Maris din 2024. A wani ci gaban kuma fitaccen malamin nan Dr. Abdullah Gadankaya ya bayyana cewa abin takaici ne a rasa malami irin Daurawa wajen yaƙi da ayyukan badala a jihar Kano da ta kasance ta yi ƙaurin suna sosai a yankunan Hausawa waɗanda ke bisa tafarkin addinin Musulunci. Malamin wanda ya bayyana haka Juma'a da ta gabata a yau a garin Kaduna ya ce jihar Kano ta yi ƙaurin suna wajen bawa addinin Musulunci gudunmawa sosai a duniya. Dr. Abdullah Gadankaya ya jaddada cewa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa malami ne da bai kamata gwamnati ta yi asararsa ba, musamman idan aka yi la'akari da irin gudunmawar da yake bayarwa a hukumar Hisba, ciki kuwa har da shawarwarin da ya kawo da suka kunshi auren zawarawa, taimakawa marayu da kuma yadda za a gyara halayyar yaran da suke kokarin fusata al'umma. Dr. Abdullah Gadankaya ya kara da cewa da alama maganganun gwamnan jihar Kano. Dr. Abdullah Gadankaya ya kara da cewa da alama maganganun gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yayi ne kan yadda Hisba ke gudanar da ayyukanta. Yana daga cikin abin da ya sa shugaban hukumar ya ajiye mukaminsa. Malamin ya kuma shawarci gwamnan na Kano da ya zauna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa domin ba shi haƙuri da kuma shawarwari domin barin shugabancin hukumar da ya yi ba ƙaramin gibi bane ga jihar Kano. Hukumomin mulkin sojin Nijar sun ki bayyana alƙiblarsu bayan da ECOWAS ta ɗage takunkumin da ke kan ƙasar tun bayan juyin mulki. A yanzu haka dai a yayin da wasu 'yan ƙasar ke ganin dacewar shirin magabatan nasu, wasu na ganin matakin cire takunkumi ya zama magabatan su tamkar wani karfan kafa ga makomar mulkin nasu. Kwanaki 6 kenan da dai a kwana a tashi da kungiyar raya tattalin arzikin kasashen Afirka ta CEDEAO da kasashe masu tsarin kundi bai daya na sefa wato suka cire kasar ta Nijar daga jerin takunkumin kariyar tattalin arziki da suka saka wa kasar sakamakon juyin mulki watanni sama da 7 da suka gabata. Sai dai har kawo yanzu hukumomin mulkin sojan kasar ba su fito sun bayyana matsayarsa a kai ba, inda ta gidan rediyo da talabijin na ƙasa bai taɓa kawo zancen ko miskala zarratan ba, lamarin da ya soma haifar da rudani a tsakanin 'yan ƙasa wanda kuma ke ɗora ayoyin tambaya kan dalilin mahukuntan ƙasar na yin biris da wannan batu. Ƙasashen duniya na ci gaba da sukar Isra'ila bayan mutuwar Falasɗinawa fiye da 100 waɗanda tsananin yunwa ta sa su yin cunkoso kan motocin dakon kayan agaji a birnin Gaza. Isra'ila ta amince da cewa sojojinta sun buɗe wuta akan mutanen, amma ta ce mafi yawan mutuwar ta faru ne saboda turmutsutsun da aka samu. Shugaban na Faransa da ya ce dangane da sojojin Isra'ila, shugaban na Morocco da ya ce sojojin na Isra'ila sun kai hari akan fararen hula, ya kuma yi Allah wadai da wannan lamari. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya
ya bayyana kaduwarsa kan lamarin, yana mai cewa dole ne a gudanar da bincike mai zaman kansa don zakulo waɗanda ke da hannu a wannan lamari. Shi ma dai shugaban sashen tsare-tsaren kungiyar tarayyar Turai ya ce ba za a kawar da kai daga wannan kisan gilla ba.